Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da wannan tasha mai albarka wato Abbas Multech. Idan wannan shi ne farkon zuwanka tashar nan, kar ka manta ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ka mana liking domin kasancewa da mu a kowane lokaci. So kamar yadda muka yi bayani a bidiyon mu na baya cewa wannan tasha za ta dinga kawo muku shirye-shirye akan graphic designs, video editing, cryptocurrency, Android tricks da sauran abubuwan da suka shafi technology na zamani. So ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah yau za mu fara da graphic designs. So za mu ɗau wani application da ake ce mai Pixel Lab. So in ka kasance baka da wannan application ɗin, za ka shiga Play Store, sai kai downloading ɗin wannan application na Pixel Lab. So da yake ni ina da shi, so ba sai na sake downloading ɗin shi ba. So bayan ka yi downloading ɗin wannan application, za ku ga tambarin shi shine kamar haka P haka, da yana da background blue color. So bayan ka yi downloading ɗin shi, sai ka koma menu ɗinka ka duba shi. So ni ga nawa application ɗin Pixel Lab a nan. So za mu buɗe shi, mu ga yanda environment na Pixel Lab ɗin nan yake, sannan za mu ɗan yi bayani akan wasu designs elements da ake amfani da shi wajen designing da wannan application ɗin. So wannan shi ne Pixel Lab environment. So yana da parts da yawa don sauwaƙe ma mutum aiki. So insha Allah za mu ɗauko wani element na wannan environment na Pixel Lab mu yi bayani akan shi domin ya sauwaƙe mana wajen mu'amala da shi a yau da gobe. So kamar yadda kuke gani, nan shi ne workspace na Pixel Lab. So duk wani zane da za ka yi a wannan application ɗin, za ka dinga ganin shi ta cikin wannan space ɗin. Sannan muna da wajen design elements nan ƙasa kenan. So duk wani designing da za ka yi, duk wannan elements ɗin da su ake amfani wajen designing a wannan application na Pixel Lab. So insha Allah za mu dinga amfani da su a yau da gobe insha Allah, har ya kasance kowa ya iya amfani da wannan application. Sannan a nan sama shi ma wani tab ne wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa masu muhimmanci. So kamar wannan icon ɗin da kuke gani mai plus ɗin nan, in za ka yi adding text, za ka yi adding rubutu, za ka danna wajen inda aka sa text, sannan current date na yau, sannan stickers, za ka sa stickers, shi ma za ka danna nan ka amfani da shi ka sa stickers, sannan shapes, za ka danna wajen shape ka sa shape ɗin duk da kake so ka yi amfani da shi. Ga shapes nan da yawa in kana so ka yi amfani da shi. Sannan in za ka yi adding hoto from your memory, za ka shiga gallery ɗinka, sannan ka yi adding hoto. Sannan we have draw, shi kuma draw ɗin nan zai baka daman ka yi amfani da hannunka, free hand sketch kenan, ka zana duk abin da kake so. So ƙila akwai shape ɗin da babu shi a cikin Pixel Lab kuma kana so za ka iya amfani da hannunka ka zana shi yanda kake so. So wannan side ɗin kenan. Sannan akwai wajen alamun wannan icon ɗin shine na save, in za ka yi saving ɗin aikinka kenan. Shi ne za ka yi saving ɗin project ɗinka. Misali ka fara aikin ba gama ba, za ka yi saving ɗin shi. Next in ka dawo ka ci gaba. Sannan we have save as image. So za ka yi saving ɗin shi, bayan ka yi completing ɗin, ka yi exporting ɗin shi as what? As image. Sannan we have wannan icon ɗin, shi kuma wannan icon ɗin shi ne alamun sharing. In za ka yi sharing ɗin abunka outside Pixel Lab kenan, za ka yi sharing ɗin shi kamar WhatsApp, Twitter, Google Plus da
Instagram da sauransu. Sannan kuma za ka iya saving ɗin shi a gallery ɗinka. Sannan wannan shi ne file. Sun kawo ma shortcuts da yawa da za ka yi amfani da su wanda za su sauwaƙe ma ayyuka, kamar use image from gallery, full screen, za ka iya full screen ka ga image ɗinka sosai. Use image from camera, za ka iya amfani da camera ka direct ka ɗau hoto ka yi amfani da shi a wannan application ɗin na Pixel Lab, ko kuma ka yi exporting image, shi ne suka sa export image. Sannan image size, sannan za ka yi sizing ɗin workspace ɗinka. Misali in ba square kake so ba, za ka iya sa shape ɗin da kake so, ya danganta da abin da kake so ka zana. Sannan muna da recover auto space da sauransu. Kuma za ka yi exiting ɗin application ɗin, sannan za ka iya exiting. So waɗannan kaɗan daga cikin abubuwan da za mu gani kenan a cikin wannan application. Insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu ga yadda ake zana abubuwa da yawa da shi, kamar su banners, su stickers, su logo da sauransu. Duk abin da kake so ka zana a wannan application ɗin insha Allah za ka iya zanawa da shi. So kar ku manta ku mana liking, sannan ku danna mana subscribe. So mun gode, fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya.